Wannan lallai gaskiya ne. mutunci gari ne, kamar da yace masana Haka yake. zance suke faɗin cewa mutunci gari ne, idan har ya zube baya taɓa Wannan yiwuwa gaskiya ne. gabaki ɗaya. Haka Da yake. kuma tseren gudu kala biyu ne a rayuwa, imma Ƙwarai, kai ƙwarai. gudu ka tsira da mutuncinka ko Wannan kuwa gaskiya ne. akasin haka. Wato kamar da yace kowa sani Wannan haka yake. yaɗa irin waɗannan bidiyo da ke tafe Wannan muku a gaskiya wannan ne. tasha tamu mai albarka, wanda za ku kalle shi nan ba da Eh. jimawa ba akan Gaskiya manyan ne. jarumai, bisa cin dunduniyarsu da Wannan gaskiya ne. ake bayyana irin waɗannan bidiyo nasu da suke don nishaɗi ga waɗanda suka aminta da su, daga baya kuma sai su so su ci dunduniyarsu bisa saɓanin lamari. To mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu, kuma in har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, Gaskiya ne. ka dangwala mana subscribe haɗi da like bisa wannan bidiyo namu, Wannan gaskiya ne. domin kasancewa tare da mu a kodayaushe da Haka zarar yake. mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. A kamar yadda Wannan ya ce gaskiya kowa ne. sani dai a yanzu ma Haka yake. bisa wannan cece-kuce da yake ta yawo a social Ƙwarai, media ƙwarai. da kuma cikin al'umma gabaki ɗaya Wannan akan gaskiya ne. wannan jaruma wacce aka fi sani da Fati Washa, Wannan haka yake. inda al'umma da dama suke taron taɓo Wannan mana gaskiya ne. tambayoyin cewa wannan lamari gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba, Gaskiya ne. inda a yanzu za mu warware muku zare da Wannan aba gaskiya wannan ne. lamari bisa yadda take haɗe da nuna muku faifan bidiyo ne yadda za ku gamsu da tabbacin yadda wannan lamari ya kasance. Idan muka yi duba da yadda wannan babbar jaruma take a wannan masana'anta ta Kannywood, inda ta kasance ɗaya daga cikin manyan mata ma shahararru a Hausa fim wato Wannan gaskiya Kannywood, ne. inda ake matuƙar ji da ita, Haka yake. kama daga shugabanninta har ma haɗi da na ƙasa da ita. Wannan gaskiya To a ne. yanzu dai kwatsam sai Haka ga yake. wannan lamari ya faɗo. Da sauraro ka ci gaba da Ƙwarai, biyan ƙwarai. wasanni, kuma kar da ka manta da subscribe a live. Wannan gaskiya ne. Ba jaruma Fati Washa, wanda wannan cece-kuce na ake ke ta yawo Wannan a haka social yake. media. Da sauraro yanzu dai ga Wannan nan gaskiya take ne. dakin wannan bayani namu da kuma yacce wannan lamari ya kasance. Jaruma Gaskiya Fati ne. Washa wanda ake ta yaɗa Wannan gaskiya cece-kucen ne. wannan zargi, ta yi kaza, ta je ina, ta je ina, ta je ina. Ta kamar yadda aka ce zato zunubi, kuma ko da ya kasance gaskiya ne. Mai sauraro kai ma kanka ba ma so ka sa a ranka wani abu ya faru dangane da wannan jaruma, Gaskiya ne. dangane da jaruma Fati Washa, wanda kamar yadda kowa Wannan ke gaskiya mata shaidan arziki da dai sauran abubuwa haka makamantan haka na halaye, kyawawan ɗabi'u da dai sauran abubuwa. Kuma duk Wannan abin da gaskiya ne. aka gaba jarumi ya yi Haka a yake. cikin acting na fim, aiki na zo da haka, ba wai Ƙwarai, a halinsa ba ne ko kuma Wannan wannan gaskiya ne. ɗabi'arsa ba ce ta zahiri. Duk dai wato ma'ana Wannan dai haka abin da yake. ka ga jarumi a cikin fim, aiki Wannan ne gaskiya biyo ne. ci ta kan wani lamari. Kuma shi aiki inda aka ce Eh. wannan aikin ka ne, to Gaskiya ne. koma menene a cikin wannan aikin naka za ka iya aikatawa Wannan gaskiya domin ne. ka ga ka tafi da shi yacce ake so. Dangane da kuma idan aka je ɓangaren rawa, jaruma Fati Washa ba gwanin rawa ba ce, ba gwanin tsalle-tsalle ba ce, kamar ma yadda za a ce a'a ko kuma tana wata rawar da bata dace ba, a'a kuma ita bata fito a sahun matan nan na yawan masu bidiyo a kafafen sada zumunta suna haɗawa, kamar misali kamar Wannan TikTok, gaskiya ne. Instagram da dai sauran kafafen Haka sada yake. zumunta, haɗi da inda ake postin na hotuna kala. Wannan Duk gaskiya jaruma ne. Fati Washa ba za ka Haka tsince yake. ta a cikin wannan lamari ba, amma Ƙwarai, kwatsam ƙwarai. sai ga wannan batu ya fito, kuma al'umma Wannan suke ta gaskiya haɗa ne. cece-kuce da kuma faɗin albarkacin bakinsu. Wasu Wannan suke haka faɗan yake. maganganu marasa daɗi, wasu Wannan kuma gaskiya suke ne. fata mai kyau dangane da wannan. Eh. Mai Gaskiya ne. fata mai kyau dangane da wannan lamari sai dai ma godiya, Wannan don gaskiya kuma ne. mafi akasarin addu'a ake yi na faɗin cewa Allah ya shirya. Shi kuma Allah ya shirya, ko da a ce kai ba mutumin banza bane, kana ganin kai ba mutumin banza bane, to duk wanda ya maka addu'an Allah ya shirya, to lalle kuma masoyinka ne. To mai sauraro ka cigaba da bin wasanni domin kasance tare da mu a koda yaushe bisa wannan tasha tamu mai albarka. Kuma kar dai ka manta da subscribe and like. Wannan Nan ba gaskiya da ne. jimawa ba za ka kasance tare da mu, tare Haka da yake. ci gaban wannan rahoto. Kuma kai ma kana da iya raɗin Wannan turo da gaskiya ne. saƙonka na kai tsaye bisa Haka wannan yake. tasha tamu, domin jin ra'ayinka, faɗin albarkacin ƙwarai. bakinka, faɗin tsokacinka akan waɗannan abubuwa da gaskiya suke ne. ta yawo dangane da jaruman Kano daga baki ɗaya.